to kai da'u ka je kana ta adawa da ba gara ba dalili ka taho a yi tafiyar nan ta Abba Kabir Yusuf ita ce daidai da jihar Kano. To kai banda abinka da ni waccan tawa tafiyar da taku yanzu duna jirgi hankali na kwance dan saboda da ni na ji rigiman gaskiya ina rigiman naku ne sun kaga can din inda na baro ba su ba kudin ma nan rigiman sun yawa dan saboda hanna dan ji wani labari ma kadan shi din abin ma ashe shi ba shi da ma wata nagarta ma shi sa manyan daga ciki duk sai zamu suke ta hisa in ce to fa wannan tafiyar gaba ɗaya duk bari in ture ma in yana waje ka ji dalili Allah sarki a duk waɗanda ka sani suna neman takarar gwamna a jihar Kano kaf cikin su ba mai nagartan Abba Kabir Yusuf ka ga yawa kowa wannan nagarta kwarai kuwa. To ina nagartar take ina nagartar alhamdulillah an zo wajen abin da saka na same ka na saka da fahimta Abba Kabir Yusuf kada ka manta fa lokacin da Kwankwaso yake gwamnan jihar Kano shine kwamishinan ayyuka da gidaje. Na san wannan to alhamdulillah na sani. To kana sane da cewa wannan gadar da aka dauka tun daga State Road har ta dire da kofar Nasarawa a karkashin office din Abba Kabir Yusuf aka yi? Kana da labarin cewa gadar ta tashi tun daga gidan rediyo har ta dire da Ibrahim Tayo Road a karkashin office din Abba Kabir Yusuf aka yi? Kana da labarin cewa Kwankwasiya City, Amana City, Bandirawo City waɗannan manyan garuruwa guda uku da Kwankwaso yake kira lokacin yana gwamna a karkashin office din Abba Kabir Yusuf aka yi? Sannan baka da labari duk fitilun da kake gani akan titi wata ran ma na ganka ka kashe mashin ka kashe wutan mashin kana tafiya saboda tsarin hasken fitila. Ai garin ne abin sha'a. To a karkashin office din Abba Kabir Yusuf aka yi. Sannan a nan da kake gani a nan garin matasa da Abba Kabir sai ya sama musu aiki ya karbi takardun su ya sama musu aiki hannu da hannu ba za su irgu ba. To ga min wace nagarta kake nema? Daman nagartan dan takara shine me kai a baya kafin ka zama, ba wai igiyan zato ba ana tunanin cewa in ka zama za ka yi. A'a kafin ka zaman nan me ka taɓa yi wa al'umma a baya? To ka ji ba kaɗan daga cikin nagartan Abba Kabir su wai fa kwamishina ina kuma kan ya zama gwamna? Shine a yanzu nake lissafin haka gaskiya wannan shi yana da nagarta sosai. Yanzu har Kwankwasiya wacce na sani gari ne fa katoto fa duk a ƙarƙashin ofis ɗinsa aka yi. Duk wani abu da ka sani ko hanya ko fitila ko gada ko wani abu in dai aiki ne aka yi aka tsora bulo ko wani abu to a ƙarƙashin ofishin Abba Kabir Yusuf aka yi yana kwamishinan ayyuka da gidaje. Yanzu yadda zai kana ina na ni nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yauwa ni ma yanzu amma tun da haka ne dan bari dan ji ina zuwa baka na haka je ina zuwa kawai za ma ka ji ko dai me yake tafiya za ka ji to shikenan ai abban kanawa ne abban nan da kake gani duk gidan da babu ma abba wannan gidan ai kango ne abban kanawa Allahu akbar Allah kai mun shekara 2019 abba zaka sha kuriya wallahi abba zaka sha kuriya. Assalamu alaikum kai inna lillahi alhamdulillah mamawan alhamdulillah mamawan alhamdulillah. Ya aka yi ka shigo da farin ciki haka me yake faruwa? Da ke da su yaran da waccan abokiyar zaman taki gaba ɗaya ranka ta kaf za mu haɗu za mu yi wanka. Wanka kuma? Wanka ta me? Na zo da farin ciki zaki tambaye ni wanka me? Da ni da ku gaba ɗaya za mu haɗu za mu yi wanka za mu koma Kwankwasiya gaba ɗaya. To ai Kwankwasiya mu da ma mun dare a cikin ta kai ne baka ciki. Kai ne kamata da ni da mutan gidan mu tare mu yi maka wanka. Saboda kai kadai ne baka Kwankwasiya ka dullugo da sako na cikin angwana ai duk Kwankwasiya muke. Ake ta min kallon bahamage a waje. Amma da Allah ni wannan mutumin Abba Kabir Yusuf shi da man haka yake. Ɗabin nan fa a waje fanni sai da na da aboki na kama da safan mabubakin ga gadojin nan shi. Ina Kwankwasiya da kike ji wani city can da aka kikira ashe wai shi yayi. Amana ma can ta can hanyar zariyar in zaki fice wai shi yayi. Wai bandara ma ikon Allah. To ai banda wannan shi Abba Kabir a cikin dai garin Kano a local government Nasarawa nan local government yanzu nake ciki ba fa wai wani wata wuri ba mu nan da muke cikin nan yan karota sun fi 200 in kaga yan karotan nan da suke aiki gaba ɗaya yan karotan nan shi ya sama masa aiki ga mata ya tara a nan a basu jari ya tafi can ya bada jari ba mata ba har maza taimakon su yake to saboda haka mu me muke nema dai ma me taimako muke nema ko mun samu saboda haka mu duk ƙuri'an mu da zamu tattara gaba ɗaya local government namu dai nashi kai kaɗai ka rage dama dan ma duk da baya tsarin Kwankwasiya ai baya tsarin siyasa. Assalamu alaikum. Wa alaikum kai mayar da hularka mayar da hularka yaro ai ni ma nan da gani yanzu na koma ciki yanzu yadda za a yi sako da sako layi da layi lungu lungu sai na je na lalubo duk inda jar hula take yau din nan kai ka ba kanka wahala jar hula sai ka shiga lungu da sako jirani. Ita wannan ni da cikin gidan da akwai gona ne da ake shuka ɗin
jar hula dai ba za ka je lungu da sako ka nema ba, ni ma ina da shi a gidan nan ka ganta. illa illallah. To wai na ce wannan farar kaza wace na gani ita dai fara ce, to wai daman idan ta yi kwai ne ake fasa a ɗauko jar hula koya na ganta ne da yawa ya aka ai dama fara ita take haihuwar ja. shi sa dama fa aka ce wai jan hali jan aiki. Kwarai da gaske. Ashe shi ba abin da ba, ashe shi tsotsoye a jikin mai gidansa. Eh. To fa abba Kabir Yusuf sai dai fa kai hakuri, amma kuri a gida na gaba daya kai zan zubawa. Wa alaikum assalam. Menene na son da kai? Bude baki kai magana, me yake faruwa? Maganar jar hula ce dama. To ai ka daina ma buya kana sunkuyo, shi ma tsayi wannan da kaga yana yi shi ma wankan muka yi mai. Shi ma ya dawo kwarai da gaske. Har guda nawa za a baka? Ka bani koda guda biyu ne. To ga ta sana. A dawo ka dawo. To shikenan. Za a samu jar mayafi? Za a samu. Za a samu jar mayafi. Je ka dawo akwai jar mayafi. Yanzu da wannan hular kin gaje ta saka walan. Da Allah ko da abokiyar zaman ki ta dawo ko ba na nan ki ce ta mata koma, saboda haka mayafan ku gaba ɗaya tattara su zai. Wai na ce wannan jar hular ga ta dami guda, to wai ke a ina kike samu kin ga ke ba ki zuwa taron siyasa, ke ga ke ba tela ba kuma ba ke dai na san da can kin taba yin ulu da kina kafin ki zama haka, amma zuwa yanzu to wai a ina wai kike samu ne? Gana masko yake kamun daga kwari Alhaji Anas AYU yana nan a kwari, shi yake kawo musu kaya suna karewa yake bugo waya ya sake turo da wasu. Ikon Allah. Ka ce mutanen alkhairin dai ashe da yawa. Kwarai da gaske. To ai mu yanzu mu fa hankali kwance, yanzu komai zai tafi daidai. Na yadda da duk abin da mutane suke ta faɗa wallahi. Duk gidan da aka ce ya babu abu wallahi ya zama kango.